muka shirya ba ma jayayya hanyar mu daya wasu mana hango sun gajiya hanya ta daga Allah Allah ya kulla kuma sun ba wahala aure aka kulla dole ne ayyabi gaskiyar magana dan uwa ka wato ainihin fitine mu ka fada ne mu ka addabe mu kai da gurinka maimakon ka shigo ka yi sallama ka yi addu'a amma ka zo kana ta kiɗe-kiɗe kana ta raye-raye ka hana mu sakewa mu samu sukuni wato ainihin yi karatu saboda Allah ka yi tsammanin cewa kai kaɗai ne a gurin kenan ko yaya wannan bai kamata ba aƙalla kai mana sallama sai mu baka dama kai ma ka zo kai abin da ya kawo ka ashe dama kuma kuna karatu ni ban san ma da musulmi a cikin ku ba wato ko waɗan iska ne kenan ko sai ku mutane ku kadai ku ne mutanen girki to ai kenan bar ni da shi dan uwa mu ma bar mu yi tamu rawa in ka gani idan muka yi tare idan na harba ka daga nan ka ganka a birnin Sin za ka gane za ka tantance bari in fara nawa dirigin gidin dige indin a kyale shi bi ma'ana haka ya ishe shi darasi ya fahimci me muke nufi ka bar ni da shi ya dai koma yi sallama kuma wato ainihin ya addu'a ko ba haka ba to ai kenan ka shi sa'a arado ka shi sa'a to yanzu dan uwa wace addu'a zan yi addu'o'i kala suna nan a cikin alqur'ani da hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ka ɗauka kai akalla ka ambaci sunan Allah kafin ka shiga guri sallama tana da muhimmanci ba ku kaɗai ba ne ayan fahimta wato ainihin ku ba ka ganin ma amma mu muna ganin ku ayan fahimta insha Allah na gode masha Allah la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamutu biyadil khairu wa huwa ala kulli shay'in qadir babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai babu abokin tarayya a gare shi mulki nasa ne shi kadai kuma yabo nasa ne shi kadai shi yake rayawa kuma shi yake matarwa kuma shi ne rayayye wanda baya mutuwa dukkan alheri a hannunsa yake kuma shi mai iko ne akan komai wannan ita ce addu'ar shiga kasuwa ko kuwa office wallahu ta'ala a'lam